شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yau ma kamar yadda muka saba za mu tashi ne a inda muka kwana a jiya. A jiya mun kai aya ta 17. To yau za mu tashi a kan aya ta 18. Wa qala alladhina kafaru lilladhina amanu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وإن تكذبوا إذا كريتا فقد كذب أمم من قبلكم. الأمم وجه سوى قباتي كسوما حق سوى قريتا إذا من لورد آية تقباتي وأن لوك تند النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام يقباتر متأننسا دبوتان الله دجن صوران الله kuma ya nuna musu haka ɗin shi ya fi musu alkhairi da sun sani, kuma ya nuna musu wautansu na bautan wani ba Allah ba, musamman gumaka da ƙirƙiran ƙarairaye, kuma ya tabbatar musu cewa waɗannan bautan da suke na wani Allah, waɗannan abubuwan da suke bautawa ba sa mallakan musu wani abu na arziki. Su nemi arziki wajen Allah, su bauta mai, su gode mai, kuma lallai za su koma wajen Allah tabaraka wa ta'ala a lokacin da Allah ta'ala ya riga ya kaddara. To mutanensa sun ƙareta shi kamar yadda muka yi bayani. To wannan ma ga wani ƙaretawan wanda malamai masu tafsiri suka ce a nan an dawo kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana rarrashinsa da wannan ayan da kuma ayoyi masu kama da wannan. Idan kun ƙaryata annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ba ku bane farau, wasu al'ummomin ma sun ƙaryata annabawansu. Wannan shine ma'ana. Idan mutanen Makka sun ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to mutanen Annabi Nuhu su ma sun ƙaryata Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam. Mutanen Annabi Ibrahim su ma sun ƙaryata Annabi Ibrahim. Mutanen Annabi Shu'aib su ma kazalika. Mutanen Annabi Lut su ma kazalika. Mutanen Annabi Yunus su ma haka akai. Mutanen Annabi Musa su Fir'auna su ma haka suka yi. Mutanen Annabi Isa, duk wani annabi da ka sani, to haka mutanensa su ma suka ƙaryata shi. Saboda ku mutanen Makka, wannan aiki naku ba wani abu bane sabo, maimaici ne na ƴan uwan kafirai wanda suka gabata. To a yau ma in an samu wani haka ba wani abu mamaki bane, ya riga ya gabata da yawa, har ma an riga an tabbatar da haka ɗin wata aba ce wadda yake sunna, mutane suna ƙaryata annabawansu da masu kira akan gaskiya a cikinsu. Wa in tukallibu faqad kallaba umum min qablikum wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balagul mubin. Lallai baya kan manzo illa isar da sako wanda yake bayyananniya, bayyananniya wajen gane cewa wannan gaskiya ne a bayyane. Ba za ka haɗa matsayin Allah tabaraka wa ta'ala ba, wanda shi ya halittu ga baki ɗaya da abin da shi halittarsa aka yi kamar gunki.
ba su haduwa zaka duk wanda ya kira akan tauhidi kadaita Allah da mota mu Allah baka dashi da wanda yake botan gumaka kuma yana kiran mutane su bota gumaka na suratul ankabut verse 18 Allah the Most High informed us about his messenger Ibrahim alayhi salatu wasalam and how his people belied him despite clear warning and invitation he extended to them. And then now Allah subhanahu wa ta'ala is discussing about his messenger Muhammad sallallahu alayhi wa sallam by saying, وَإِن تُكَذِّبُوا فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكُمْ. That if you, the Ummah of the Prophet sallallahu alayhi wa sallam, if you belied him, you reject him, you disbelieve in him, then he is not the first messenger who was rejected, who was belied. فَقَدْ كَذَّبَ أُمَمٌ مِّن قَبْلِكُمْ. Indeed, generations before you also belied their messengers. That's how Noah went to his people and they rejected him. Hud, the same thing. Saleh, the same thing. Lut, and all those messengers who came before the Prophet ﷺ, they were also rejected. Therefore, the Prophet ﷺ should not get disturbed because his people did not accept his invitation. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. As far as the Prophet ﷺ was concerned, he has discharged his own duty because Allah says there is nothing upon Ar-Rasul, the messenger, except clear impartation of the message. If the messenger sallallahu alayhi wa sallam has imparted that which has he has been sent with to his people, then he has done his own part. Therefore, those who reject his message will not harm him because he has discharged his duty as far as Allah is concerned. أَوَلَمْ يَرَوْا كَيْفَ يُبَدِئُ اللَّهُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ. هكا بايان الله تعالى منا بايان شوى أن باوا سنفس كان شي واتو كاري تاوان الأمو منسو لدى سوني مبي kusanta ga Allah tabaraka wa ta'ala wajen tauhidi da bauta amma mutanen su sun kareta su kuma dalilai na cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi yayi halitta suna nan da yawa dan adam shi karan kansa mutum yana cikin dalilai na cewa Allah tabaraka wa ta'ala shi ke yin halitta kuma shi ya halicci dan adam dan adam ba shi halicci kansa to akwai abun mamaki a ce dan adam ya kai butulcin da zai nuna rashin yadda ga wanda ya samar da shi to sai Allah ta'ala ya kawo wannan aya yace awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'idu shin ba sa gani ne shin ba sa lura ne yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake kirkiran halitta yubdi'u abinda aka kirkiro babu shi tun farko in ka dubi wannan masallacin to abubuwan da aka gina masallacin da shi daman suna nan da ƙasa da ruwa da hada-hadan da aka yi na yashi har aka zo aka bulo aka zo aka dora duka zaka samu shi wanda yayi wannan hada-hadan ba shi ya halicci wa'annan abubuwan ba ya debo su ne daga ƙasa daga ruwa ya haɗa kayan tsaye to wannan ba a cewa yubdi'u ba shi ne ya kirkira abin ba har haɗawa kawai to sai Allah ta'ala yana cewa mutane shin ba sa ganin shi ne farko wanda ya kirkiro wa'annan abin babu su da har shi karan kansa ɗan adam da ba shi Allah ya samar da shi sun mai yi dusa annan Allah ta'ala zai iya maida shi yadda da babu shi ya koma babu ko bayan ya koma babu ya sake dawowa da shi rayuwa Allah mai yin haka ko ba abu ne mai wahala ba wajen Allah tabaraka wa ta'ala shi yasa a wasu ayoyin Allah ya yi bayanin
fillafillai da dan adam musamman dan adam kaga da yana gudan mani daga baya zo yana cikin mahaifin mahaifiyarsa ya koma gudan jini ya koma tsoka aka zo aka hura mai rai duk yana cikin ciki bai fito bai ma sani ba da zaka samu mafi wato ainihin kaifin kwakwalwa na dan adam ka tambaye shi ka ce me ya faru lokacin da yake cikin mahaifiyar mahaifiyarsa bai sani ba kuma ya zauna a ciki ba mai musun cewa bai zauna ba sa'an aka haife shi ma bai san ranar da aka haife shi ba bai san lokacin bai san wajen ba kuma ya tabbatar da haka sai dai idan an gaya mashi to amma irin wannan mai raunin da Allah ya kirkira yaushe za a ce yana cikin masu cewa bai yarda da Allah ba Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halicci mutum da waɗannan matakan shi sa Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-bahsi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min murdatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhi al-umri likay la ya'lam ba'da ilmin shay'a wa tara al-ardha hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma' ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mawta wa annahu 'ala kulli shay'in qadir wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur wa inna ayatan min suratul hajj suna tabbatar da bayanai irin wannan na cewa dan adam ya kai dan adam idan kana kokonto na cewa yanzu kana raye amma za a kashe ka kuma a tada ka idan kana kokontan wannan to Allah ta'ala ce mu muka halice ka farkon halitta daga wato ainihin tabo ko laka ko ƙasa min turabi sa'annan daga baya Allah ta'ala ya halice mu daga gudan mani wanda muka sani wanda kowa ba zai kareta wannan ba sa'annan wannan manin ya taru a mahaifin mahaifiya sa'annan bayan ya cakku da ruwan namiji ya tafi wa iye waɗansu lokuta sa'annan ya kai wani manzali ya zo ya zamanto gudan jini ya zamanto gudan tsoka sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika ya hura mutum rai kwana 40 har ya zanto yana da rai yana cikin mahaifiyarsa duk cikin da ya kai wata hudu to a lokacin akwai rai 40 so uku wata hudu to an hura mai rai idan ga wani irin rayuwa a cikin mahaifan mahaifiyarsa wanda ba wanda ya sani idan ba Allah ba yana ci yana sha yana girma har ya kai manzalin da Allah ya kaddara zai fito duniya sai ya fito a wani waje wanda yake idan ba Allah ba baya da za a ce abu mai rai ya fito daga wannan wajen sa'annan ya fito yana kuka a ɗauke shi ya san da yake ba a mai wanka a kula da shi har ya zanto ya girma ya zanto ɗan adam a daidai wannan lokacin sai ce shi bai yarda da Allah ba ta ga akwai rashin tunani a lamarin babban rashin tunani kuma Allah bai canza wannan sunnan ba har yanzu muna gani idan mutum yana kokontan nasa to zai zo ya ga na ɗansa ko na kaninsa ko na wani nashi da ma likitoci sun fi kowa hangen abin da ke gudana Allah ta'ala ya ce har ya zo ya kai ƙarfinsa waɗansu a ɗauki rayukansu waɗansu kuma a bar su a ba su rayuwa mai tsawo shekara 70, 80 har 90 to duk da shi a zahiri haka ɗin abin yana faru har ma ya kai ga tsufan ta kai shi da bai ma iya gane komai duk Qur'ani ya bayani ga shi kuma ana gani yuraddu ila ardi al-umr likay la ya'lam ba'da ilmin shay'a yazo da yana da ilmin abu yazo ya zanto yanzu yana ta ba ka tambaye shi abu ba zai iya magani ba baya magana mutane da kyau sai yayansa
bai magani ta yi muryan su ana samun haka duk Qur'ani ya wannan bayanin ga dan adam dan adam ya dauko domin dan adam ya da cewa akwai Allah tabaraka wataala wanda shine mai halittu Allah ya saki buga mana misali da tsirrai wanda ke fitowa wanda da babu su idan aka yi ruwan sama su fito su yi kore sharab gwanin sha'awa su zo su girma ta su ma din sun su yanka ne ganyen da yake kore ya zo ya yanka ne ya zo ya bushe ya zo ya fita daga wato ainihin ya sauko kasa iska ya kada shi duk wayannan misalai ne da Allah ta'ala ya buga wa mutane yace to dan adam ya gane Allah gaskiya ne kuma zai tayar da matattu zalika bi anna Allah huwa al-haq wa annahu yuhyi al-mauta Allah zai tayar da matattu kaga ya tabbatar da gaskiyan bayanai da Allah ta'ala ya mana a zahiri ana gani kuma Allah ta'ala bisa komai mai iko ne kuma lokacin alkiyama tana tafe ba ku kwanto atiyatul lariba fiha wa anna Allah yabsu man fil qubur Allah zai tare dukkan wanda yake mutacce domin ai mai hisabi to musulmai ba su da shakka akan Allah shi kirkiri halitta ba da wannan matsalan ko daya wanda shi da wannan matsalan kafirai ne da munafikai amma duk musulmi ko ka ba'ira yake ya sani cewa Allah ta'ala shi halicce shi illa abinda ya kamata musulmi ya kara a wannan fage da irin wannan bayanan shine shiri wa wannan ranar na hisabi ba kareta ba wannan kan babu shi bana zaton ana samun musulmi da ce ya kareta ba Allah ne ya halicce shi a ko kuma ya kareta ba za a tara shi ba a ba a samu wannan amma abinda ake da rauni a ciki shirin wannan lokaci akwai rauni a wannan sai ga mutum ka hambe yadda ba a aikace to akwai bukatar mutum ya kara kaimi wajen shiri wannan yinin tunda tana tafi ba ku kwanto a tiyatun lariba fiya to mutum ya yi shiri na gaske wanda ke nuna haka domin idan aka ce dan adam zai jarabawa guru ko babba ne ko shekaran 50 ne aka ce zai jarabawa na zama deputy director za ga hankalinsa a tashe ya dauko jarida wancan shekara ya dauko wannan jarida ya dauko wannan magazin ya dauko dan yana son ya karanta tayu a tambaye shi ministocin Najeriya ne mai haddace sunayensu alatilas ko bai haddace abin nan suratul kafi ba sai ga yana haddace sunayen ministoci saboda za a mai jaraba duk wani abin da ka sani na karantawa duk yana karantawa ya ce wannan jaraba saboda ya san jarabawan tana da ma'ana kuma yana mata shiri to mu matsalar shi ne an yadda akwai jarabawan amma shirin bai shiri ba sai mutum ya kula ya yi shiri na gaskiya sa'annan ya samu nasara a wannan jarabawan alam yaro kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa shin ba sa dubi ne ga cewa Allah ta'ala shi ke kirkiran yin halittu ga baki da shi ke kirkiran halittun ga baki da sun mai ido sa'annan ya maida shi inna zalika lalle a haka alallahi yasirun abu ne mai sauki wajen Allah ta'ala a wanda da baka aka halice ka to mai doka shi zai wahala ayin akwai wahala to kirkiran ka tun baka ba sinadaran yinka aka kago ka ka taho to mai da ka ba zai zanto yana da wahala ba Allah ya kara mana imani Allah the most high is asking especially those who disbelieve in the power of Allah subhanahu wa ta'ala of creation or resurrection after death, that can't they see, won't they consider and see how Allah subhanahu wa ta'ala yubdi'ul khalqa, how he originates creation, thumma yu'iduhu, and then after that he repeats it. Without copying from anybody, Allah the Most High originates our creation. Without the assistance of anybody or using any raw material created by anybody, he originates all of us and he creates us as human beings. So also all other creatures were created in the same manner. No assistance from somebody
and no any contribution from anybody. Rather, it is Allah the Most High who originates creatures. And then after having perished all the creatures, or after having died, then Allah will bring back that creature into being. So the being who has the ability of doing this is the only one who is worthy of being worshipped. إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ. Bringing back creature after having died is ever easy and surely simple to Allah the Most High. Because since he did not copy from somebody, nobody taught him, nobody gave him an idea that this is how you should create, or this is how you should do this, nobody gave him, then for Allah to repeat the creature after having after that creature died, then it's ever simple and easy for Allah the Most High. So to those who believe, they do not have any doubt about the power of Allah subhanahu wa ta'ala and his ability of originating creature, so also of resurrecting it after death. It is the disbelievers who have that doubt, and Allah the Most High address them according to their understanding, so that they will understand by giving them examples that they can be able to, yes, to conclude that it is known but Allah who does that. Allah says, وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّنَ الْبَعْثِ. If you are in doubt concerning the resurrection, that Allah the Most High will not be able to bring you back after you are dead. فَإِنَّا خَلَقْنَاكُمْ مِنْ تُرَابٍ. You should know that it is we who created you from a turab, from the dust, from earth. ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ. Then from there, from to the sperm. ثُمَّ مِنْ عَلَقَةٍ. Then to blood. ثُمَّ مِنْ مُضْغَةٍ. Then a piece of flesh. ثُمَّ مِنْ مُضْغَةٍ مُخَلَّقَةٍ وَغَيْرِ مُخَلَّقَةٍ لِنُبَيِّنَ لَكُمْ. All these stages were done by Allah subhanahu wa ta'ala for He to explain to us, to enable us to sit down, to think, and to ponder, and conclude that He is the only one worthy of being worshipped. لِنُبَيِّنَ لَكُمْ وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ. Allah the Most High says, we confirm, we make firm in arham, wombs, مَا نَشَاءُ, whatever we wish. Whatever Allah subhanahu wa ta'ala wishes is what will happen. Either male or female or twin, or it will be aborted, or any decision taken by Allah subhanahu wa ta'ala is the one that is going to happen. إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى. To a term, a particular term, some month, then after that Allah the Most High will bring you to this world. إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى. ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا. Then after all these stages, one step after the other, which is not being done by any of you, neither the father, nor the mother, nor the child itself, nobody but Allah subhanahu wa ta'ala. ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا. Then we bring you out to this world. طِفْلًا, you are babies. ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ. Then gradually, you continue growing gradually until you become you attain your full strength. فَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى. Then among you are those who die even before reaching their strength. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْأُمُورِ. Among you are those who will live and become old to the extent that they will not understand anything. They will get confused. They do not understand anything. All this, it is Allah the Most High who is doing it. If you did not know how it happened during your own time, then you see, you are seeing, you are observing how it is happening on your own children, the children you are giving birth to. You are seeing how it is happening to children, your younger ones. So why Allah subhanahu wa ta'ala is doing all this is for us to know that He who has the ability to do this and to follow all these procedures in the womb of a woman, you did not die, you are alive there, you are eating, you are drinking. Allah the Most High provides a way that you will be eating through what they call fallopian tube. You eat from what your mother ate. You are alive in the womb. And then when time comes, then you will be given back. See, from how human being comes out. If not Allah subhanahu wa ta'ala, nobody can do this. So for those who disbelieve,
in the ability of Allah subhanahu wa ta'ala to originate and also to repeat, then let them consider all these processes. Who is there doing that? It's Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah is asking that, can they see, can they reflect, can they think over, and then can they be sensible and know that He who originates, it is Allah the Most High who originates creation without copying from anybody, and then after that creatures, all of them die, then ثُمَّ يُعِيدُهُ, and then He brings them back without the assistance of anybody. Allah says that indeed is ever surely easy with Allah Ta'ala. كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. Tuharin bayani ne akan halitta na Allah ne tabaraka wa ta'ala shi kadai. Misali ya gabata akan shi karan kansa dan Adam da ake jayayya da shi. Sa'annan ba shi kadai ba. Duk abin da ka gani Allah tabaraka wa ta'ala shi halice shi, da sama da ƙasa da duwatsu da ƙasa da duk abin da kake hanga, babu wanda ya halice su idan ba Allah ba, shi kadai. Idan yana nufin yin abu kawai sai ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, duk abin da yake so abin ya gabata ya gudana, sha zai kawo abin ya kasance, sai abin ya kasance. Da ya ga dama zai iya halittar ‘yan adam gabaki ɗaya a lokaci ɗaya ba tare da uwa ko uba ba, kuma su kasance ɗin. Amma saboda ɗan adam ya dinga ɗaukan lura, ya dinga ɗaukan idna, ya dinga ɗaukan wa’azi, ya dinga fahimtan ana son shi da alkhairi, sai a dinga mayar bayani daki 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 na abin da ya san shi, domin ya yarda da Allah, ya rungumi Allah, ya bauta ma Allah. Allah ta'ala ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kul ka gaya musu wa'annan masu jayayyan ba su yarda da cewa za a tada su bayan mutuwa, to ka gaya musu siru fil ard, ku yi tafiya a ban ƙasa, saboda tafiya mabuɗin ilimi. Wani lokaci sai ka samu mutum a ƙauyensu shi ne kaɗai masani, ya dinga gadara yana girman kai, da zai ɗan fita wani gari sai ga shi bai kai almajirin almajirin wani ba, to shi tafiya yana buɗe mutum ƙwaƙwalwa, yana sa mutum ya gane irin matsayinsa, saboda abubuwan da ya gani da ya ci karo da su na abin al'ajabi. Musa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu yi tafiya a ban ƙasa, siru fil ardi, kuma wannan tafiyan tafiya na lura, fanzuru, su dinga dubi, kaifa bada al-khalq, ya Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙirƙiri halittu gabaki ɗaya. Yanzu idan ka dubi zumarin duk girman sa, da za a ce mutane su ɗauke shi ba za su iya ɗaukan sa, amma shi zumarok yana tsoron Allah, ba zai saba ma Allah ba, da shi aka saukarwa da Alƙur'ani da ya yi ragarga ya koma gari saboda tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ɗan adam yadda yake ɗin nan, ga shi ɗan turu, in ka tashi dai da zumarok ka san dai ba ya da wani girma duk girman sa, amma sai ya dinga rigima ma Allah yana saba ma. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله دا دور وطنا صوني من يمنيا ود إذا كتايا أو نصوني بكوتي جاربا دي جرم متوبا دا سواك سوغر الله دا سنت جبك جي سن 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 زما جاي سن تقول القرآن الله تعالى أما دان أدم إذا كي جنن سنن باب أمي أمي وحلا mai wahalar bin Allah a cikin halittun Allah kamar ɗan adam da jini, saboda ya ɗauko amanan da ya fi ƙarfinsa. To shi sa ake ta bashi misalai, saboda yana da ƙwaƙwalwa ko zai gane ya ba Allah.
su yi tafiya a ban kasa Allah ta'ala ce a gaya musu yi tafiya a ban kasa su ga halittu daban-daban su ga ruwa su ga kasa kai sama ma an ka duba ba ganin karshen sama sai dai idonka kawai ce ga iya inda idonka duk inda kaje kuma a duniya sai ka ga sama duk inda kaje ba kuma za ka iya ƙara ganinsa ba ba kuma abin da ya tokare shi kamar na masallacin nan wayannan matukan da suka tsaye da a wannan rumfan sama babu abin da ya tokare shi da dan gadan na da dabara halittar sama kadai ya isa bai da kansa bawa ibi Allah sau da kafa shi sa aka ce su yi tafiya a ban kasa su yi tafiya ai shi sa yanzu wasu masanan kimiyya da suka shiga can sama suka je sammai su ga abin mamaki suka dawo suka musulunta dewa an yi dewa sun yi rubutu daban-daban na nuna ganin cewa abinda suka gani sun san babu shakka akwai Allah to Allah ta'ala ce ayi tafiya a ban kasa to ko ba su ba ko musulmi ne yayi tafiya a ban kasa yana lura da abinda Allah ta'ala ya halittu sai ya ƙara imani fanzuru kaifa bada al-khalq shi Allah shi ya fara dukkan halittu gaba da shi halicce su thumma Allahu yanshu nash'at akhira sannan shi Allah shi zai saki mai da wa'annan halittun mayarwa ta biyu dan adam bayan ya mutu ya rubu ya lalace to Allah zai tare shi domin sai amar hukunci sai amar hisabi wannan mayarwan da sabon halitta da za a sake yi da daga baya ba wannan ba to Allah ta'ala zai sake yin sa ko bai da wahala gare shi domin yayi na farko inna Allah shi Allah ala kulli shay'in bisa komai kadirun mai iko ne kaga a can da farko yace komai a wajensa mai sauki ne yasir to nan kuma yace ala kulli shay'in qadir mai iko ne duka a wajen Allah abu ne mai sauki kuma yana da ikon haka Allah ya ƙara mana imani the prophet sallallahu alaihi wasallam was asked to tell his people especially those who disbelieve that siru fil ardi you should travel across the land travel leave your environment go to another world and see fanzuru kayfa bada al khalqa then you should consider and see how Allah subhanahu wa ta'ala originates khalqa creatures you see different creatures originated by Allah subhanahu wa ta'ala thumma Allahu yanshu an nash'at al akhirah then Allah the most high will produce final creation when you are living at a confined place travel the more you travel the more you learn the more you know what you knew not the more you see things that will make you surprised and also that will make you to get convinced to believe in Allah the most high if you are seeing that maybe the whole world ends at your village the more you travel the more you see that you did not see the end of the world the sky you are seeing you do not need to see its limit so the more you travel the more you get you expand your horizon of knowledge that's why Allah the most high is inviting is telling the prophet sallallahu alaihi wasallam to inform the kuffar to travel because they will learn and they will see how Allah the most high originates creatures and how Allah the most high produced the final creation inna allaha ala kulli shay'in qadir indeed Allah the most high is over all things competent is competent in doing whatever he wanted to do without any difficulty it is just by giving a simple command saying kun then fayakun be and then it will be whatever Allah the most high wanted it to be without any difficulty without any suffering without bringing that and that without seeking for assistance and the help or idea from so and so person yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u wa ilayhi tuqlabun inshallah tabaaraka wa ta'ala ya kawo sakamako kenan kamar an koma ga Allah tabaaraka wa ta'ala an mutu kuma koma mu ga Allah tabaaraka wa ta'ala kaman gobe ne bai da nisa shi danke zuwa ya kawata mana nisan sa da yawan sa amma kamar gobe ne kamar da ake cewa azumi yana zuwa ga shahar ya zo yau har an kai 18 nan da zaka ga ya kare wancan shekarar ma haka ya kare wannan shekarar ma haka wanda suka riga mu sukan su riga sun gani yanzu wanda ya ga alkhairi alkhairi na jiransa wanda ya ga sharri sharri na jiransa haka mu ma
haka mu ma ka bar gobe musa Allah ta'ala yake kawo goben har ta zo har ga sakamako gida biyu ne da yu'adhibu man yasha Allah zai azabtar da wanda yaso saboda kafircin da yake munafirci sannan yarhamu man yasha zai jikan wanda yaso shi yasa aka kawo rahama anan duk wanda Allah ta'ala ya ce a shigar da shi aljanna to babu abin da ya lulluwa wannan sai rahmar Allah tabaraka wa ta'ala shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk ibadan da yayi na bauta wanda ba a taba yin haka ba a cikin bayi yace babu mai shiga aljanna sai da rahmar Allah tabaraka wa ta'ala Aisha tace har kai ya manzon Allah yace hani sai dai idan Allah ya lulluɓe ni da rahmarsa to kai wane ne kai mai kai shi da idan ya tsaya sallan dare sai kafan sun kumbura tayi wani bai taba tsaye wanda dare kafan sa ta kumbura ba an zo ma a tarawih ko asham aka karanta dogayen surai sura ana idan da sallah zai soma dan kafan sa yana taba ba wa kumbura tayi ba kuma duka duka ba awa daya ba da rabi kuma tayi sai shekara na gaba to shi duk dare haka yake tsayawa idan ma wannan daren bai samu yayi ba saboda wasu hidimin dumu na yi ne to sai ya biya bashin wannan sallan da lokacin wala raka'a goma sha amma duk da haka yace ba zai shiga aljanna ba sai idan Allah ta'ala ya lulluɓe shi ramarsa shi yasa anan Allah ta'ala ce wa yarhamu man yasha kuma na zai kai wadansu aljanna saboda rahmarsa Allah ya sa muna ciki da mun gidan guda biyu ne ko wancan na farko ko wannan na rahama wa ilaihi tuqlabun izuwa ga Allah tabaaraka wa ta'ala mutane za su juya kalbi shine mutun ya juya kaga ai muna nan wannan rayuwa to za mu juya wata rayuwa ma'ana shine kuma za mu koma wajen Allah tabaaraka wa ta'ala duk wanda yazo sai ya koma ba zabi ba girma ba wani cewa wani ne a duk inda ka zo da ba za ka koma ba sai ka ki zuwa lokacin da aka turo ka amma in har ka taho to za ka koma Allah ya sa mu koma da alkhairi Allah the most high says is the one who punishes whom he wishes wa yarhamu man yasha and he showers his mercies on those on whom he wishes may Allah subhanahu wa ta'ala be merciful on us so it is not the amount of one's submission or dedication to Allah that will earn him Allah's rahmah but iman and the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala that is why the prophet sallallahu alaihi wasallam was quoted saying Allah the most high only admits people into his rahmah because of his mercy no one will be able to enter into paradise except with the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala he said even if it were him except with the mercy of Allah the most high wa ilayhi tuqlabun and unto Allah the most high you will be returned you will be taken back whether you like it or not you are going back to Allah ta'ala wa ma antum bimu'jizina fil ardi wa la fis samaa'i wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wa la nasir to dan adam Allah ta'ala yana ga ya mai ya sani wa ma antum bimu'jizina fil ardi ku din nan Allah ta'ala yana ga ya mana cewa mu gaba ɗayan ba za mu gagare shi ba ko ba za mu buwaye shi ba abinda yake so shi zai tabbata kuma dan adam wato akwai misalai da yawa a tattare da shi na cewa shi ba komai yake ba shike dan kansa ba kansa matsayin da ba ba shi abinda Allah yake so shike tabbata yanzu aka samu mutum babba ne ko wani mai matsayi ko gwamna ko basaraki ko wani minista ko wani ustazu ko wani babban liman da zaran cikin sa ya kada sai ya je bayi a cikin jama'a dole ya fita bar wajen saboda raunin sa bai iya kamewa ya tsaya kai da zaka za zunguri cikin ka kawai ka fita a guje eh ina maganan cewa zaka buwaye Allah tabaraka wataala dan adam ba wata tsaya bace bai da komai bai ma mallaki ba
baga sai a ce maka minista bai da lafiya ko gwamna bai da lafiya ko dan majalisa bai ko liman bai da lafiya ko wani ustaz bai da lafiya idan da yana da karfin ai sai kin rashin lafiya yace ni lafiya na kalau ba nan baiwa sai dai dan Allah ya barshi haka ma uwa uba mutuwa idan ta zo ka taba jin wanda aka zo aka same shi mala'ikar daukar rai yazo yace ba zai yadda a dauki ransa ba ashe dan adam ba wata ziyarci ba abinda zai bashi zaman lafiya yadda shi bawon Allah ne ya gode mu Allah tabaraka wataala ya bauta mu Allah ya jira rahman Allah tabaraka wataala Allah ta'ala ce wa ma antum bi mu'jizin fil ardh ba ku gagare mu aban kasa ba dan kasan ma ba naku bane in Allah ya ga dama sai ce kasan ta burme da mutum sai ta burme ga karu kasa ta shafe shi saboda haka dan adam ya taka sannu ya dinga tunawa da Allah kar ya dinga ganin zai gagare Allah wala fi samai dan adam ba zai gagare Allah a ban kasa ba idan ya bar Najeriya ko ina yaje na kasa kasan Allah ne in kuma yace ma shi zai guduma zai bar kasan zai tafi sama ko sama yaje saman ba na Allah ne sama din ne ma inda za a bugo shi ai da mala'iku a wajen ba goma ma ya tsaya a nan ba ya jira lokaci to Allah ta'ala ce ko sama yaje muna nan muna jiransa saboda ka dan adam babu inda zai je wanda nashi ne na kansa duk inda ya je na Allah ne ba kuma zai gagara Allah ba to shi yasa dan adam ne kake gagaransa ai idan mutum ya dan kwashi abubuwa a nan Najeriya sai ya tsallake ya tafi Dubai ko ya tafi Burtaniya ko ya tafi gashi nan dai ai ta tattaunawa ko za a dawo da waɗansu ko za a kama waɗansu amma shi Allah da Burtaniya da ina duka ai nasa to shi yasa dan adam abin da ya dace da shi ya tsaya ya dauki kansa bawa bawon Allah ya bauta ma Allah ya jira rahmar Allah tabaraka wa malakum min dunillahi min wali ai ba ku da wani majibantan al'amarin ku idan ba Allah ba Allah ke jibantan al'amarin Allah ke kare ku ruwa wannan idan mutun shan Allah ga dama sai ya fito ta hanci ta kunna ta ko ina nan da zaka yi mata asibiti a ce ai wani ai shikenan ai ruwa kawai ya sha ruwa kawai amma sai Allah ya bar ruwan ta wuce ta taje ta yi amfani ta fito na fita ya fita na gumi ya fito a gumi na bayi ya zaga na abin nan akan makan Allah ya amfani mutum Allah ne ya ga dama wannan iskan da mutum yake shaka in Allah ya ga dama sai ya rike iskan tana shigan hancin mutane kai ta ki shiga naka minti biyar ka mutu duk wani oxygen da ake sa mutum Allah ya ga dama ne sai mutum ya yi awa 24 a oxygen ai da ba dan an kawo shi ba an sa shi ai da kaza kaza kariya ne ba oxygen duk oxygen da aka sa mutum in lokaci yayi sai ya tafi shi da oxygen din gaba ki da sai su wuce dan adam ba zai gagara Allah ba zai gagara Allah dan adam ya san matsayin sa kawai na cewa shi bawa ne to wannan shine wato ainihin zaman lafiya ba yi da kuma wanda zai jibanci al'amarin sa idan ba Allah ba wala nasirun ba kuma mai taimakon sa idan ba Allah ba ba fitin a can ba tun anan ma ba sai an je san batun anan in Allah ta'ala ce ba zai taimake ka ba da zaka yi to shi yasa saboda rahmar Allah sai ka samu muna ci muna sha da musulmi da wanda ba musulmi ba da kowa da kowa da dabbobi saboda rahmar Allah ta'ala akan mu yana da yawa amma nan yana nan yana jiran kowanne mu Allah ta'ala inganta imanin mu na'am Allah says you will not escape our judgment neither in the heaven nor in the earth. So everybody living in this world, either on the earth or in the heaven, is under the total control of Allah subhanahu wa ta'ala. It is whatever Allah subhanahu wa ta'ala wishes or whatever decision that Allah subhanahu wa ta'ala takes for or against him that is true. Even no matter how powerful or influential a person is ever weak and very weak for that matter before Allah the Most High. Allah can deal with anybody through something that he considers insignificant. Allah the Most High can deal with an individual who is known to be very, very influential or very, very powerful. Allah will render him weakest of the weak. وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ And you neither have beside Allah subhanahu wa ta'ala min waliyin a helper wala nasir or protector
You will not have somebody to protect you or to help you against the decision of Allah the Most High. Whatever Allah subhanahu wa ta'ala decides, no matter you are what connection you have, maybe all the people of this world love you, and then they are there to protect and to stand behind you in order to save you. You will not be able to be assisted by anybody from the punishment of Allah or from whatever decision that Allah takes against you, and you will not have anybody to help you or to protect you. So Allah the Most High is the mighty one. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب عليم. نعم. الله تبارك وتعالى يقول والذين كفروا بآيات الله lalle wa'anda suka kafirce mu ayoyin Allah tabaraka suka kareta sun kareta ayoyin Allah to wa'anda suka yi haka walika'ihi kuma sun kareta saduwa da Allah abubuwa guda biyu manya manya domin ana iya samun mutum ya gaskata ayoyin sa annan ya kareta wato saduwa da Allah tabaraka ko kuma ya gaskata wato ainin saduwa ya kareta ayoyin ko kuma duka biyu ya kareta su kowanne mutum yayi a cikin su ya fita daga cikin bayan Allah tabaraka wataala wanda ake cewa masu imani dole mutum ya yadda da ayoyin Allah tabaraka wataala kuma dole mutum ya yadda cewa akwai ranar saduwa ranar sakamako shi saduwa wanda yake kwadayin ya sadu da Allah duk dan adam baya son mutuwa amma duk wanda yake son ya sadu da Allah saduwa na gari to Allah ta'ala yana son saduwa da shi ba mutuwa ba mutuwa kan da mutane ba su san mutuwa ko nan masallaci yanzu aka ce masu san mutuwa su daga hannu ina ga ba za su fi goma ba ko ladan ba zai daga hannu ba to kaga al'amari ne wanda yake dan adam Allah ya sa mai son duniya wannan ko ba laifi ne ba laifi ne ba dan mutum bai son mutuwa ba wai ya laifi bane haka Allah ya yi wa mu Allah baya kama mu da abin da ya yi wa mu akan dabi'a dan kaji yunwa Allah ba zai kama ka da kaji yunwa haka Allah ta'ala ya yi mu da raunin mu dan ya nuna mana iyakan mu jin bacci ma sai ka samu tun yana jin bacci Allah ba zai kama ka da shi saboda raunin ka dole sai ka yi bacci ba kai saka ce kai ne gwamna ba za ka yi bacci ba sai ka yi bacci sai ka ji yunwa sai ka zaga sai ka yi ciwo duka wannan rauni ne da Allah ta'ala ya sanya mana domin mu dinga gane matsayin mu to saboda haka yadda da saduwa da shi ba wai son mutuwa bane a'a ka dinga aikin da zai sa ranar ku saduwa zaka samu wato ainihin rahmar sa shine abin da ake nufi ka ta aikata ayyuka na kwarai domin ka san zaka sadu da Allah ta'ala kai da wayannan ayoyin kana aiki da su na umurni ko hani dan ka san zaka sadu kana son sakamakon Allah sakamako mai kyau to wayanda suka kareta ayoyin Allah suka kareta za a sadu ulaika ya'isu min rahmati Allah ta'ala ya ce wa'annan masu kareta ayyun mu to sun yanke kauna rahmar Allah tabaraka wataala babu wan rahma da za a ba su na Allah tabaraka wataala ba za su same ta ba to shi sa ba a so mutum ya yanke kauna ta yaya baka yanke kauna ba shine ka yadda da ayyun Allah ka yadda za ka sadda Allah duk abin da ya zo na rauni kuma ka yi istighfari amma duk wanda suka kareta suka ba su yadda za a sadu ba to wannan sun yanke kauna ba za a ba rahama Allah tare da su ko daya rahamati sai Allah ta'ala ce sun yanke kauna daga rahamata ya dangana abin ga damirinsa wa ulaika lahum azabun alim su wa'annan suke da azaba wanda yake mai raɗaɗin gaske idan Allah ta'ala ce zai wa bawansa azaba mai raɗaɗi wannan azaban mutum ba zai iya ɗaukar azaban ba sai dai tun daga nan ya tuba ya yi aikin da ba zai kai shi wannan azaban ba Allah ya tsare mu daga azaban Allah ta'ala wallazina kafaru bi ayatillahi wa liqa'ihi Allah says indeed
those who belied the verses, the signs of Allah the Most High, waliqa'ihi, and meeting with him. They said the verses of Allah are not true. The message Allah the Most High sent along with his messengers is not true. Waliqa'ihi, and the meeting of Allah, meeting with Allah, that their messengers tell them that they will be resurrected and they will be presented to Allah for accountability. They said, no, it's not true. It's only life of this world. We live, we die, and that's the end of everything. So those who reject meeting with Allah subhanahu wa ta'ala, they disbelieve in it, Allah says, Ula'ika ye'isu min rahmati, those are the people who despair, who lose hope from my own mercy. So anybody who disbelieve in Allah subhanahu wa ta'ala and disbelieve in the resurrection, then that person has no hope in the mercy of Allah the Most High. As far as believers are concerned, they love to meet with Allah the Most High, despite the fact that no soul loves death. Even the Prophet ﷺ mentioned that before his family, Aisha radiallahu anha said, all of us hate death. However, every believer is happy to meet the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, he believes that the mercy of Allah the Most High is real, and there's a day when he will meet him. Ulaika isu min rahmati, those who disbelieve, they indeed lose hope, they despair from the mercy of Allah. Wa ulaika lahum adabun alim, and those are unto whom is a painful punishment. Allah the Most High described it as painful. Then how can human being bear what Allah the Most High described as a painful? Even if he cannot bear, that is how he will be exposed to that punishment, and if he will have nobody to help him out. May Allah protect all of us and save us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da mai sayarwa ai zamu ci tsada da mutum masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan damfara-damfaran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka-tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zumburburki daidai na Properties Limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da sauƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen dake karshen kulawar na Properties Limited sun hada da Nawa Properties Develop Site dake Kado District babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan New Complex da ke area tun Abuja SHM Complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa da ke garin Abuja New Water Complex Jabi Abuja sai Concept Plaza da ke Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial Complex da ke idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza da ke Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren Wuye Mai Tama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza da ke kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake wuce zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708889786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565639 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK chairman Nawa Properties Limited.